bayan tura waƙoƙi da bidiyoyi da applications da xender take yi, xender tana da wata muhimmiyar rawa da za ta iya takawa, wadda kusan aikin application guda 5 za ta iya maka shi ita xender ita kanta. Saboda haka yau na zo ma da sabon bidiyo ta yadda zan nuna maka wani sirri a cikin xender wanda za ka ji daɗin shi, ka kasance ka yi farin ciki da wannan aikin, saɓanin sai ka je ka yi downloading ɗin wasu application da za su yi maka wannan aiki. Kawai ka yi amfani da xender ka wadda kake share nan da ita, ka yi wannan aiki cikin sauƙi ba tare da ka je ka ɓata space na wayanka ba. To kawai abin da za ka yi shine ka biyo ni a cikin bidiyon. Farko za ka zo ka danna xender kamar haka. Kana danna xender za ta buɗe kamar haka, sai ka jira ta buɗe. Bayan ta buɗe, abin da za ka yi shine bayan ta buɗe sai mu danna skip. Muna danna skip nan ta buɗe, sai mu zo a nan gefen mu na dama. Idan za ka kula a nan gefen dama za ka ga an rubuta social, sai ka danna akan social. Kana dannawa akan social zai buɗe ma fuska kamar haka. To kai idan baka taɓa amfani da shi ba, kawai wannan ɗaya ɗin kawai za ka gani an rubuta connect akan shi. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan connect ɗin nan. Kana dannawa kai tsaye zai kai ka zuwa WhatsApp ɗinka. A nan cikin WhatsApp ɗinka kana danna status. Misali a nan idan na danna status, yanzu duk status ɗin da na buɗa a nan, misali status na buɗa gashi, misali na buɗe status a cikin WhatsApp, to duka status ɗin da na buɗe a nan directly zai buɗe. Misali wannan na BBC nan kun ga ya buɗe, to directly duk status ɗin da na buɗe ina fita na koma a cikin xender ta, kai tsaye za ka gan shi gashi nan ya ɓullo, gashi ya fita, ya yi ya fito a nan gashi nan misali. To kawai idan ina so abin da zan yi kawai shine idan ina son ajiye shi a cikin wayata, ga aro nan ya nuna ƙasa, sai in danna download. Kawai ina danna download, na yi downloading ɗin shi, ina danna download, shikenan na yi downloading ɗin shi. Simple, easy, cikin sauƙi ka kammala. Sai na biyu shine abin da ya shahi Facebook. Idan muka zo nan muka diba a cikin Facebook, gashi nan ya nuna mana Facebook. To abin da za mu yi kawai shine kila mun ga wani bidiyo a cikin Facebook kuma muna so mu yi downloading ɗin shi. To ya za mu yi haka? To wannan amfanin shi kenan, amfanin abin da zai mana. Sai ka koma a cikin Facebook ɗinka kamar haka, ka zo ka shiga cikin Facebook. Kana shiga cikin Facebook, bayan ya buɗe sai ka je ka nemo bidiyon da kake so. Bayan ka nemo bidiyon da kake so, misali nan na shiga videos, misali wannan bidiyon shine ya burge ni. Wannan bidiyon abin da zan yi kawai sai in zo in danna nan, ina danna nan, idan na yi ƙasa sai in danna share. Ina danna share za ka ga copy link. To kawai abin da za ka yi sai ka danna wannan copy link ɗin. Kana danna copy link, kai copy ɗin link, kai copy na link, shikenan sai ka je ka danna shi a wannan gurin. Wannan link ɗin kana yin copy ne, abin da za ka zo kawai shine sai ka zo nan wurin da aka saka paste Facebook link and download. Kawai abin da za ka yi sai ka zo ka taɓa nan. Kana taɓa nan directly link na wannan bidiyon da ka yi copy a cikin Facebook ɗinka kana azawa, shikenan za ka ga yo ma downloading ɗin bidiyon ya aje ma shi a cikin memorinka. Haka za ka yi a Instagram, haka za ka yi a TikTok, haka za ka yi a Twitter. Kowanne kawai abin da za ka yi, ka je ka danna bidiyon, ka yi copy na link, sai ka zo ka danna paste and download ɗin nan, kai tsaye dai zai yi ma downloading ɗin bidiyon ya aje ma shi a cikin memorinka. Idan baka gane ba za ka iya taɓa nan sai a yi directing ɗinka. Kowanne ka taɓa zai nuna ma inda za ka danna ka kofo wannan link ɗin cikin Facebook, Twitter, Instagram, kowanne ma WhatsApp status, duka za ka iya downloading ɗin kowanne bidiyo kake so. Kaga kenan maimakon ka je sai ka yi downloading na wani,
bidiyo downloader kila na Instagram ko Facebook ko Twitter ko TikTok, kawai a sai ka zo ka yi amfani da wannan zandar da kake da ita, da kake sharing da ita a cikin wayanka. Kaga kenan za ka yi managing space ɗinka ba tare da ka ce wai sai ka yi wani downloading da wani application ba wanda zai iya tare maka space a cikin wayarka. Wannan kenan kaɗan daga cikin amfanin da zanda take yi, wanda insha Allahu nan gaba kuma za mu sake binciko wani mu zo mu muku bayanin shi da yanda yake aiki insha Allah. To masu kallon mu, da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.